To fa, mawaƙiya Safara'u tare da mai gidanta Mustapha Fotu na shirin sakin wata sabuwar waƙa da za ta ɗauki hankulan jama'a nan gaba. Kamar yadda kuka sani dai, a yanzu Safara'u ta zama shahararriyar mawaƙiya da kowa ya santa a arewacin Najeriya, wanda har waƙoƙin nata akan saka su a gidan biki, duba da yadda tauraruwar ta take haskakawa a yanzu. To a wannan karan ma dai, Safara'u da mai gidanta Mustapha Fotu sun wallafa wata bidiyo suna rera wata sabuwar waƙa da za su sake ta nan gaba. Bidiyon dai ta ɗauki hankulan jama'a da dama bayan Safara'u ta wallafa ta a shafinta na sada zumunta Instagram. To ma sauraron mu ga bidiyon nasu nan domin ku kalla. Kamun ku kai ga kallon bidiyon, idan wannan ne karanka na farko a cikin wannan tasha, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu. Idan ka danna alamar subscribe ka danna kararrawa, muna so ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Ga bidiyon nan kai tsaye domin ku kalla. Mun cinye arewa za mu shige kudu, mun cinye arewa za mu shige kudu, mun cinye arewa za mu shige kudu, mun cinye arewa za mu shige kudu. Abana mun ba su wuta, muna ba su wuta. Safara'u tana sai da kosai, amma da mamiye daidai, sai mu je ta ƙasa. Kiriku, kai ta zama mizazu. Kama mamiye bigaitu. Kosan nawa za a baka? Platin nawa za a baka? Dan ni yau babu bashi. Gashi ma yanzu za na tashi.